kai duk abin da zuciyarka ta kayata maka kana so sai ka same shi a kiyama. Wannan duk albishir ne ake wa 'yan istiqama masu tsayuwa akan daidai. A wata ayar Allah ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun, a cikin suratul ahqaf. Lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinsu ba wai faɗa a baka ba, a aikace. Mutum yakan yi da'awar Allah shine ubangijinsa, idan yayi a aikace aka gani aikinsa ya tabbatar, babu tsoro gare su, babu baƙin ciki a tattare da su, irin waccar ayar dai an gaya mana. Idan baka gane ba tsoro ba bakin ciki, ula'ika ashabul jannati, su ne yan aljanna, suna masu kaddara madawama har abada da abin da suka kasance suna aikatawa. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin da Imam Nawawi ya kawo su a cikin wannan babi na al-istiqama. A taƙaice idan kun lura da ayoyin, kawai khulasar ana nuna mana duk mai istiqama dan aljanna ne, kuma duk mai istiqama bai da bakin ciki a duniya, duk mai istiqama bai da tsoro da firgici a lahira. Me istiqama? Tsayuwa akan hanya ta addinin musulunci mai kakkiya ba tare da awijaj ba, yamnatan ko yasratan, ko hagun ko dama. وعن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم. وانا حديثي yana nan cikin sahih Muslim, hadisi na 38, ɗaya ne daga cikin hadisai wanda duk addinin musulunci akan su yake kewayawa, shi wannan hadisin. Abin da yake nufi, abi amrata Sufyan ibn Abdullah shine wata rane shi, ya manzon Allah ka gaya mu wata kalma a cikin musulunci da ba zan sake tambayan wani ba kai ba. Manzon Allah ce ba wahala, ka ce amantu billah, na yi imani da Allah, summa istaqim, sannan ka tsayu akan wannan magana ta cewa ka yi imani da Allah ɗin. Kaga a samu imani, tauhidi, kuma a tsaya shine istiqama. Ba wai ai imani a tafi a dawo ba, a'a ai imanin kuma a tsaya, kar a ja da baya. Malam yana cikin ibtila'i da jarrabawa da ubangiji zai iya ma Allah ya kare mu da kare ka daga gaba daya. Shine mutum zai zo yana yin addini, idan bai ci sa'a ba a ƙarshen rayuwarsa malam sai canja. Yana cikin bala'i, Allah ya kiyaye mu. Wannan musuluncin wani abu ya juyar da kai ka canja shi. Abubuwan da suke sa mutum ya bar musulunci suna nan da yawa. Talauci wani yakan sa ya canja addini. Wani ya ce matsin rayuwa ta matse shi, ya ga ba yadda zai yi, ya je ya bi su, sun tallata masa kuma ya karba. Ka daina sallah? Ya daina. Ka daina azumi? Ya daina. Wani tsabar gata, idan gata ya yawa da jin daɗi da 'yanci, sai mutum ya bar addini. Gata ya yawa, 'yanci ya yi yawa, kamar yadda ake ba da shi 'yancin a ƙasashen turai, wasu ƙasashe a ba mutum hurriya ya abin da ya ga dama. In Allah ma ya ce zai zaga bai yi laifi ba, ga wadata, ga yalwa, ga 'yanci. Kuma idan ka taɓa shi akan wannan abin da ya yi, za a iya hukunta ka.
ɗa ya sa a ɗaura ubansa, ɗa ne fa musulmi, ubansa ya je ƙasan turai ya haife shi a can,